Tinubu ka ji tsoron Allah an kira Uba Sani ka ji tsoron Allah duk wani ka ji tsoron Allah Abba Gida Gida ka ji tsoron Allah Dauda Lawal ka ji tsoron Allah dan Modi ko dan Modi ka ji tsoron Allah Amadu Sokoto ka ji tsoron Allah Dauran Gombe ka ji tsoron Allah na kudu ka bawa yawo suno a dan kuma mace yana duk ku ji tsoron Allah an faɗa wanda ji ba zai iya bai mutu akwai idan da yayi sababa ta bai ji tsoron Allah ba bashi ya ba hankali da ba hankali ba guje kada banzan da gina wafi mana karsa da ke damun mutane kuma irin wani na mutane ne ba su ne idan bai wazin ba su ta sa ku a gaba su ce kun yi shiru zai ta lura ba abin da zake ka iya musu idan ka yi shiru a ce ya ja kaya ya yi shi kuɗi idan ka faɗa gaskiya kuma a ce ba haka ake shugabanni da siya ba ka gaya mun tambaya musu nasiya wa ake gani a cikin su masallacin ka gansu daura auren isu ne ba sa zuwa makabarta ba sa zuwa jana'iza sai tasu ba su zuwa daura aure sai da mutanen su ba su zuwa su wazi ba su ba zauna a gaban gwamnati da ke musu wazin ka je ofis a fosin ninka a ce ka je maula idan baka tabzo ta nan wurin mutum da sauƙin zai je musu an ce ka ji tsoron Allah kuma za a ci gaba da faɗi gwamna ka ji tsoron Allah gwamnoni ku ji tsoron Allah an faɗa shugaban ƙasa ka ji tsoron Allah sanatoci ku ji tsoron Allah ɗan majalisu ku ji tsoron Allah kowa ya ji tsoron Allah sai wata kuma kowa sai kira sunansa wallahi ba shi kenan ba wa idza qila lahu ittaqillaha akhadatu al-izzatu bil ism fa hal jahannamu أخذته العزة بالإثم lo da su فحسبه جهنم la hawla wala quwwata illa billah بئس المهاد Allah ya ce daga cikin mutane wai idza qila lahu ittaqillaha idan aka ce da wani ya ji tsoron Allah take ka kankaro masifa da bala'i akhadatu al-izzatu bil ism sai girman kai ya kama shi bambami fada masifa bala'i kamar shi za a ce ji tsoron Allah huwayu 4 years ne ko 8 years iya kata kenan ka dawo kuma mu ci gaba da bin gosulo tare da kai ka gogan mun mota mu tsaya a daidaita billahi allazi la ilaha illa huwa ba abin da da wani tsohon gwamnati ne kai kada ko ganin mota wallahi sai ka biya yawa shekara 4 ne ko 8 yawa in manyan yayu ba su kirawo ka kai musu karin bayani ba EFCC shugabancin ma masifa ma shugabanci na bala'i duk ran da aka nada ka shugabanci a Najeriya kai da jin daɗi wata 3 daga ran da ka cika wata 3 duk wanda ke kusa da kai so yake ka bude mai hanyar da zai sata idan baka yi ba kun kullan gaba kai da shi in ka yi aiki a ce ka cika kuɗi in baka yi ba kuma sai mun faɗa haka baka yi ba ka gama gwamnan kuma ka je ka yi EFCC bayani na nan duniya kafin manyan EFCC na lahira wallahi sai ka yi wa Allah bayanin taro da sisi ko waye kai ko dan waye kai wannan gaskiya ce mu masoyan mu ne makiya to kuma ina ruwan Allah wasu ai sun fara gwamnan ba kare da su ba sun mutu an nan jihar Kaduna an yi ina ya kowa ina ya kowa ina can kasar gabaki daya sitina ba ta yi Obasanjo an yi baƙe a bila ita first lady Allah ban kara ta zuwa lahira ina janar sana bacha da kaki a jikinsa general mana bai gama ba Allah ya ce zo mana ga da Umar Musa Raduwa ka allamin khulaqu aw lam yakunu kaman ba halice su ba kaman ba su taba zama a duniyar nan ba to kai da ka dawo ma wadanda suka kalla ba an tira wasu ina ga Muhammad Buhari da gwada mutanen daura yana can da yawa a kwanci a kabari ya daure ya tafi wurin Allah subhanahu wataala to kai ne ba za ka tafi ba na ga muku gaskiya kuna ji haushin mutane wai mu wasu wai mu ne ba mu da mutunci mu ne ba mu da mutunci kai tsaye saboda an gaya ma wanda yake taimakonka ya ji tsoron Allah daga ka ji tsoron Allah shi kenan to Allah ka gafarta mana